Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon na yau ina so zan ɗan yi bayani akan yadda za ka nemo BVN ɗinka ta hanyar amfani da layin wayarka da ka yi rijista da shi wajen yin BVN ɗin. A ko'ina ka yi BVN ɗinka, wala'alla a cikin banki ne ko a wajen agent ne ka yi BVN ɗinka, to za ka iya amfani da wannan code ɗin da zan faɗa wajen gano BVN ɗinka da kanka. Abin da za ka yi shi ne za ka ɗauko wayarka, za ka danna *565*0#. Idan ka danna wannan ka tura, za a turo maka da BVN ɗinka guda 11 a kan wayarka. *565*0#. Wannan shi ne code ɗin da za ka yi amfani da shi ka gano BVN ɗinka a kowane banki ka yi ko kuma a ko'ina ka yi. Wannan shi ne code ɗin da ake amfani da shi a gano BVN. Sannan kuma idan ka yi amfani da layin Glo ko MTN ko Airtel, idan ka yi amfani da shi wajen nemo BVN ɗinka ta wayarka, za a caje ka naira 20. Sannan kuma shi layin Etisalat wanda aka fi sani da 9mobile, wannan kuma za a caje ka naira 30. Kenan shi 9mobile ya fi tsada wajen gano BVN. Idan har da shi ka yi amfani ka yi BVN ɗinka, to dole za a caje ka naira 30. Idan kuma da MTN ne ko kuma Airtel ko kuma Glo, suna cajin naira 20 a kowane BVN da ka nema a turo maka. Sannan idan an turo maka da BVN ɗinka, namba ce mai muhimmanci akan al'amari da banki. Kar ka tura wa wani, kar kuma ka bari wani dinga ganin BVN ɗinka ko da yaushe. To jama'a, wannan hanya ce mai sauƙi wajen gano BVN da muka ɗan tofa albarkacin bakinmu a kanta. Sannan daga ƙarshe ina so ka yi subscribing wannan channel ɗin idan ba ka yi subscribing a baya ba. Idan kuma ka subscribing, muna so kai mana like video, kai share. Mun gode.